bisa dukkan alamu kun amsa gayyatar da muka muku. Ga limami na gari, malam mai ba da karatu na addini kenan. Ga nan malami na fannin boko, ga malami a fannin kiwon lafiya, kuma ga jami'in tsaro. Wannan tafiya in ta haɗu, ga ilimin boko, ga addini, ga tsaro, ga lafiya, shikenan kuma ya haɗu. Wannan shine makasudin da ya sa rance kowa a tattaro a kawo shi nan don a yi bincike na ce a kai. To amma me daga bakin ku za mu ji abubuwan da suka faru gaba ɗaya, birni da karkara da nan cikin garin gaba ɗaya. Farko wanda za a fara tambaya shi ne, yaya matsayin kiwon lafiya yake to a wannan cikin garin nan namu mai albarka da ƙasa gaba ɗaya? Za ka mana bayani ya kiwon lafiya yake, yana tafiya daidai ko akwai wasu matsaltsalu wanda za mu iya maganin su? Yawwa, alhamdulillahi ɓangaren kiwon lahiya gaskiya za mu iya cewa komai yana tafiya daidai, sai dai ɗan abubuwan da ba a rasa ba dangane da allurar rigakafi na polio, ana ɗan samun tangarɗa wani lokaci, kenan muna buƙatar wayewar kan al'umma. Amma akwai ɓangare ɗaya shi ma na awo wanda ba kowane mata ba ne suke tafiya wajen awo, kenan dole nan ma ana da buƙatar ƙarin jayo hankali wa iyayenmu. Yanzu kenan dai wannan shine matsalolin da muke fuskanta dangane da kiwon lafiya. Yanzu kenan ana iya ƙara jan hankalin al'umma idan su gane. Alhamdulillah. Ai shi yasa muka ce gaba ɗaya a taro domin mu ji bayani daga bakinka, shine zai tabbatar mana da abubuwan da ke ciki. Za a yi maganin shi nan ba da ɗaya ba insha Allah, ba matsala. Kuma za mu koma fannin karatu musamman na addini. Gashi nan malamin kira shi, yaya yaran mu suke? Komai a magance shi muke so saboda gari ya zauna lafiya. Alhamdulillah, yanzu karatu yana tafiya daidai, masha Allah. Yanzu karatu abinda yake kawo mana matsala a karatu, yanzu iyayen yara ba sa turo idan sun turo yaran su sun zo makaranta, to ba sa bibiyan su gane cewa sun zo suna karatun koko dai ba sa karatu. Shine yanzu matsalan mu a makaranta. In ba shi ba mu da wata matsalan da take damu mu a makaranta. Yanzu matsalan mu ta biyu kenan, musamman muna so a taimaka mana da kayan karatu kamar su butoci da sauransu, dai irin littattafan na makaranta da sauransu. Kwara a kan shi, duk wanda ya tura ɗan shi karatu ya tabbatar ya je ya bi bayan shi, kuma ba ka tura shi ba kawai kai ka zauna ya je bai je ba daidai ba ne. Muna gargaɗi taman sosai akan wani abu. Kuma zuwa gabatun da dai magana da ake ilimi ne gaba ɗaya, to headmaster kai yaya fannin karatu na lakwal, ya matsalolin ci gaba ko kuma wasu matsaltsalu yadda za mu magance komai garin mai zauna lafiya. Alhamdulillah, ɓangaren makarantar boko kuma yana tafiya daidai, kuma duka abin da mutane suke, duk wani abin da ya shafi harkar ci gaba komai yana tafiya daidai. Kuma ba mu da wata matsala yanzu ko ɗaya dangane abin da ya shafi harkar boko, sai dai matsalar mu ita ce ƙararraba, kamar dangane abin da ya shafi gudunmuwa da ya kasance na iyayen yara da ya kamata a ce suna yi. To gaskiya har yanzu dai ba kamar da ba. Da ya kasance kowane lokaci za ka ga ana ba da gudunmuwa sosai, to yanzu matsalolin da take faruwa wani lokaci akwai abubuwan da kuna ƙoƙari ku ga kun yi shi kafin a ce gwamnati ta yi muku shi, amma kuma sai ka gani ƙarfin ku yana ƙara sakamakon rashin taimakawa ga iyayen yara. Musamman wani lokaci ana so a buɗe makaranta wata ko kilas hakan ana so a yi kafin gwamnati ta yi nata, sai ka ga idan ka ce kana neman taimako na wajen iyayen yara, sai ka ga wa'ansu suna yi wa'ansu kuma ba sa. To shine muke so a ƙara jan hankalin mutane su mai da hankali a duk lokacin da in aka ce yara, abin da ya shafi sabgan yara a rinƙa yin shi. Abu na ƙarshe kuma abin da zan ƙara jaddada shi dai karatun nan
muna bakin ƙoƙarinmu mun ga mu koya musu sosai. To ya kasance su ma in sun dawo gida iyayen su rinka kula, suna ba da ƙarfi da himma su ga suna karatu. Hakan in zai iya ƙara kawo ci gaba sosai a cikin. Alhamdulillah. Kai ma mun ji bayananka, insha Allahu za mu duba mu ga me ya kamata mu yi a kai. Ka tura ɗanka makaranta baka je ka bi bayan shi ba, ya je bai je ba, dole kaga akwai matsala. Kayan aiki kuma kar ka damu, za mu yi wani abu kai insha Allahu. Abubuwan sun fara tafiya daidai. Ɓangaren tsaro kuma za mu duba mu ga mutumin da aka turo mana daga gari kenan, jami'i ne. Shi ma zai duba ya ga me matsalar garin mutum da ya ɗan jima a garin, ba don komai ba saboda ya ga yaya garin yake da matsalolin shi a magance shi. Shi da ake. Alhamdulillah yanzu mun kawo tsaro sabida mu ga mun saita abubuwa da dama da wannan harkoki namu na aikin teni da muke yi. Yanzu abin da yake damun mutanenmu yanzu ba sa ganewa ne. A haka suke ganin kamar ba mu aiki. Mu kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu. Sabida me yasa harkoki yanzu. Alhamdulillah za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Musamman shi jami'an tsaro da ya bayani akan tsaro da wanda ya magana akan kiwon lafiya, duk za mu duba mu gani. Musamman malami na addini shi ma za mu bincike yanda ya kamata. Ga malamin boko shi ma za mu ɗau dukkan matakin da ya dace. Wannan taron fa ba ƙaramin muhimmanci ke da shi ba. An yi karatun boko, an yi na addini, kai ya waye, ga kiwon lafiya, an samu lafiya kuma ga tsaro, al'umma za ta zauna lafiya. Wannan abu zuwa zaman gaba za mu fidda sakamako mai kyau insha Allahu. Ba za mu bari abun nan ya fitine mu ba har ya fi ƙarfinmu. In an bar abin a haka, abin ba zai mana kyau ba. Malamai kun ce rigakafi ya fi magani. To insha Allahu za mu ɗau mataki yanda ya kamata. Kowa ya kula da aikin shi. Mun jinjina muku. Malam a riƙa haƙuri da yara. Kai ma malam rinƙa haƙuri da yara. Duk abin da aka faɗa za a yi daidai gwargwado. Musamman zuwa zama na gaba akwai abubuwa masu muhimmanci wanda za mu taɓo. Ci gaban garinmu muke so da al'ummarmu insha Allahu. To na gode bisa amsa gayyata da kuka yi. An gode muku. Allah muku albarka. Haka ake so. To madalla. Ya daidai. A rufe mana da addu'a malam. A rufe mana taro da addu'a. Ubangiji Allah zaunar da mu lafiya da dukkan al'ummarmu. Amin. Amin. Rabbana taqabbal minna. Amin. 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 Allah ka amsa mana. Amin. Amin. Fatiha. Amin. Abin da mu tattauna zuwa gaba yana da muhimmanci. Za ku sha mamaki. Za mu yi bincike, iya bincike kuma magance komai don garin mai zauna lafiya. Na gode bisa amsa gayyata da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Kuma ba za mu kawo muku wa'ansu sabbin abubuwa kuma dangane da abin da ya shafi ikon masarauta. Kuma insha Allahu muna sa rai nan ba da jimawa ba za mu ci gaba. Za mu kawo muku wani sabon tsari wanda zai ci gaba da harkan ikon masarauta, amma kuma ba a cikin masarautar ba za a ci gaba da yi. Za a shiga kaman yanda za a fuskanci ƙalubale dangane da koke-koken da aka kawo wa sarki. Kuma daga ƙarshe za mu nemi yanda za a magance halar abubuwa. Insha Allah haka muke sa rai. Mun gode sosai.